Waɗanda ake kyautar zaton kogin na Kaduna ya wuce ɗin da su dai sun haɗa da Musa Bawa ɗan shekaru 27, ɗalibin shekara ta biyu na makarantar koyon aikin jiya wato School of Nursing Tudun Wada Kaduna, da Abubakar Ibrahim Likoro ɗan shekaru 25, ma'aikaci a kamfanin fulawa na Olams. Ana kuma zaton ruwan da ya yi ambaliya ne ya tafi da su a yayin da suke ƙoƙarin tsallake kogin na Kaduna da ya cika makil. Shugabar hukumar kai ɗaukin gaggawa ta ƙasa shiyar jihar Kaduna Hajiya Halima Suleiman, wacce ta bayyana wa manema labarai wannan lamari a cikin wata takarda da ta aikewa manema labarai ranar Litinin, ta ce da faruwar al'amarin hukumar ta yi gaggawar haɗa wani gungu na jami'ai na kai ɗauki, ta kuma ƙara da cewa aikin wanda ya fara daga unguwar Hayin Malam Bello a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu ya haɗa da hukumar Nema, hukumar Kadsema da kuma jami'an hukumar kashe gobara ta jihar Kaduna, har kuma da gwanayen iyo na unguwanni. Shugabantar hukumar kai ɗaukin gaggawa ta ƙasa Nema, wacce ta bayyana cewa har yanzu duk da ƙoƙarin da ake ta faman yi ba a sami nasarar gano da kuma ceto mutanen da suka nutse ɗin ba, to sai dai ta ce jami'ai za su ci gaba da aiki har sai an samo gano waɗanda ruwan ya tafi da su. Hajiya Halima, wacce ta kai ziyarar jaje ga iyalan waɗanda ruwan ya wuce da su, ta roƙi jama'a da su guji ƙoƙarin tsallake wuraren da ruwa ya yi ambaliya kamar koguna, rafuka da magudanar ruwan da suka tumbatsa, musamman yayin da ake share ruwan sama. A yayin da ake ci gaba da aikin na gano waɗanda suka nutse ɗin dai, 'yan uwa da abokan arzikinsu na kasancewa a bakin kogin na Kaduna domin ganin ko za a samu nasarar gano su. Wannan dai na faruwa ne a yayin da hukumomi ke kira ga jama'a, musamman a jihohin da aka ayyana ka iya fama da ambaliya, da su hattara da taka tsantsan da ambaliyar da ka iya faruwa da kuma sakamakon da ambaliyar za ta iya haifarwa. Nura Muhammad Ringim, Taskar Vision daga Kaduna a Najeriya.